Baby. Na'am, Ka kauna san me? A'a, sai kin faɗa. So ake kawo kiss. Na mi kiss a tsakar ranar nan? Ki bari idan na je na dawo daga kasuwa zan zo na mi kiss mai ɗan karan daɗi. Ke gaskiya sai A'a, kan. to shikenan baby. Yanzu ki bari idan na je kasuwa na dawo zan zo na mi kiss mai ɗan karan daɗi nake gani. Baby, ki bari in na je na dawo daga kasuwa zan zo na mi kiss. Amma yanzu haka in na mi kiss mutane sai ga mu sai na zama wani kasar gumin kwarto ma. Ki bari baby idan na je na dawo zan zo ne mai kiss ɗin me daɗi. Be? Kai! Me faru? Na ji kana magana wani kiss. Wannan dan renin wazo. Ke yanzu akan irin wannan ki dinga shigo man da azamai unguwa. Wai kuma wai ki dinga cewa wai magana wani kiss. Inna to ai ni da nake matukar son ki. Ni ya kamata a ce kin yi wannan abu. Ai idan so kike a mikin sai ki min ai. Ba matsala gani. Bismillah. Ba da irin ku ake ba kazamai. Ne?